بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربي إلى صراط العزيز الحميد. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم ومتع علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسجل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نخافك ونخاف من يخافك ولا نخاف من لا يخافك. اكفنا شر من لا يخافك بحق من يخافك يا ذا الجلال والإكرام إنك على كل شيء قدير. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارض عنا يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم ومن شاء بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. نعم على رمى. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم الله أكبر. انقرأ على رمى دام أبو العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى أغنيكم يتمك ألم ترى استفهام تعجيب وتشويق إلى استماع ما بعده. وأن أنا كاوك أنا لمن غني وكا kuma ana gwada maka al'ajabi, ana so a sa maka bege don ka ji mai zai biyo baya. Shi ne Allah ke ta alam tara, idan akwai magana baya. Shin baka gani ba ko baka sani ba? Ilal lazina kharaju min diyarihim, baka gani bai zuwa waɗannan mutane da suka bar gidajensu. Wa uluf dubabe ne mutanen nan. An ce 4,000, an ce 8,000, an ce 10,000, an ce 30,000, an ce 40,000, kai an ce ma har 70,000. Wayannan duka yaran annabi abu bane Isra'ilawa. A zan su ne masu duniya ga duka sun yi kowa tarihi. Sai dai mu kuma sai inda Allah ya samu da ƴan kaɗan ne mu kuma muka yi su daraja. Saboda manzon mu sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne kuma shi ne yamma mai komi. Amma su dukkan su annaba komin su annabi ne. Komi na Isra'il
su ba su taba zama barka alarama malam sani abu guda gagare ko akwai dubabe wanda aka sassaba an ce to wannan duka isra'ilawa duka masu duniya duka an kai duba tarihi wanda ka ga dusu gindin komi da komi ka lura to wannan sun gudu saboda alhaji aliyu an kaga wurin da ya ka gane ko waka ya ce maka Allahu akbar to faqala lahum Allahu mutu Allah baki da ya ga sun gudu saboda ya aiko musu alloba na'am Allah sai ya ce to ku mutu baki daya famatu Allah sai ya kashe su wannan aya tana gwada mana fa ubangiji Allah ba a ja da shi kuma Allah ɗaya ko bayya ba da abokin tarayya ko babu mahaluki da isa hana shi aikinsa kullum yana nan la ya tagayyar yadda yake shine ya ɗauke ku yake kula da ku da ka hana ko ni kan kaina na sha hana ma mutane alheri in cewa na yanzu na gani yare na ne sai in wasa bashi sai ga kullum Allah yana bashi har yana so ya wuce ni haka nan da Allah yake shi ne Allah wanda an ka hana kan ce ban da bawa ne na ga shekar ta shi ta yawa sai Allah sai ga yana so ma ya wuce ka ni ma na shayi na والفاجر ويرزق الكافر والمؤمن شيني الله يا أرض كافري يا أرض مؤمني يا أرض ما بيش يا أرض تولى ما بيا بيش شيني الله كغاني كو الله جدو كموت يا كشف ثم أحياه sannan Allah ya raya su ba'ada samaniyati ayyam aw akthar Allah ya raya su bayan kwana 8 ko hiya da kwana 8 da addu'a annabinsu a cikin wayannan akwai abubuwa da dama da yake mutane zuwa wajen wa'azi yana da amfani mutum ya yi mamaki a ƙana mutuwa ana tashi tun lahira ba ta zo ba yau ba mi kayan da ya iya ya iya shi da kan karshe ce rabana a mata nasiratai wa ayaita nasiratai shi da kan karshe Allah ya ce mutuwa bici mun yi tawari ba mu da damuwa a kanta mun yi rai na wari ba mu da damuwa a kai shi lokacin muna cikin uwayenmu a mace miki sai Allah ya tada mu ya kusa mana rai to kowa ta mutuwa ka fara wagga mutuwa ba
kowa da mutuwa ne ya fara mutuwa ce farko da ita din muka fara sannan aka mana rai to mun samu ɗaya ka gane ko mun samu ɗaya yawwa ka gane ko sannan kuma muka samu wannan ka gane ko ita ce ba musu to ita ma ko ba musu ta za mu yi sannan kuma za mu taso kuma an muka taso ba ma sake mutuwa wanda ka gaya ma kowa za mu yi ta kowa ne ya sai yi ta sai dai kai kan kura hasan ita wanda muke tsoro sai mun yi ta amma ita ma an kana zama wajen kamar su a zinga kana sallah kana ita ba ta kun har gara ka yi ta ba alhaji ali wala ka ba ko ya gwace dan kana zuwa kamar su wurin alheri irin wannan ita ma ka kai tsoron ta kawai gara ka zo ma ka huta don ga dan karon gargaba sannan malam za ka samu irin wata karɓasa wanda kai da kanka ko an ci a mai doka duniya baka koma a gane ko kuma mu musulmi kayan ma mu mutum mala'iku suke zauwa suna ce mana Allah ta kafu wa la ta hazanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum bil hayati dunya wa fil akhirah dama mala'ika bakka mutuwa kai musulmi daga nan sai mala'ika a azat ya ce maka a jakalinka tun kan ka mutu nan mutane suna koce-kocen su wanda yana wani hawaye kai Allah yi a lokaci kamar su can su yi ta koce-kocen su ka shiga a jannan wannan magana alhaji sani nadir ne ake rafarta mafiyar musulmi da haka yadda na ce duk mafiyar musulmi kaɗan ne sai musulmin da ya cika shekantaka da yawa ko tun uwaye ko baka san uwarka ko baka san ubanka ko gani ko dangin ka baka son su to wannan ko ka yi kada kamata salatu sallah sai Allah ya bambamshe ka wannan kan ko mun sadaka amma kana son zumunci kana son danginka kana girmama uwayenka kana sallah ka gane ko to duka wannan ba ka mutuwa sai an maka albishir da aljanna sai mala'iku ya gaya nawa akai kai mana musulmi ka bar su anan a ganin ma malar kina an aka dinga muka tarihin bayan Allah ma wanda wurin mutuwa su abinda suka yi na mamaki ba sai kai wannan ba ka gane ko alhaji ba ka gani ba an ka gani ka kaza mu bidu'ai nabiyyu hizqi da addu'an annabinsu hizqi sai addu'a aka tada su da suka taso suka ci gaba da rayuwa to har yanzu an katta Isra'il har yanzu an katta Isra'il an kana dubawa to kaga wasu masu masara fuska to su ne wanda suka taso a cikin yahudawa ne har yanzu sai duniya ta kare akwai shaida tana cikin Isra'il yasu yahudawa sun san har yanzu akwai shaida duk ba wanda za a aiho sai an aiho shi da wannan shaida ta mutuwa wanda suka mutu suka taso ko har ɗiyansu akwai shaida sai duniya ta kare asarar mau la yalbasuna soban illa ada karkafa ko riga suka sa za ka gani ka kai ka makalli kawai kake gani
kaga da ko wastamarat fi asbati wannan tabi'a ta ci gaba a cikin diyarsu Allahu akbar inna Allah la zu fadlin ala nas Allah wallahi Allah mun gode maka Allah mai dimbo alheri ne ga mutane Allah akwai dimbo alheri da shi wa minhu ihya'u haula daga cikin dimbo alheri shi wayan ga mutanen da ya kashe su kuma sai ya tado su bayan kwana 8 yana cikin dimbin alherin shi Allah ka gane ko yawa sai dai mafi yawan mafi waɗanshi sai suka gudu أخذت الأئمة من الآية malamai sun kama daga wajen wannan aya النهي عن الخروج من بلد فيها طاعون. to kun ji yadda daga hannun ne fuqaha'u suka ɗauko suka hana kan wuta daga garin da alloba ta fito an a gari akwai alloba to ba a san ka wuta to قال مالك بالكراهة imamuna maliku yace karahiya ne وقال الشافعي بالحرمة. shi kuma imamuna shafi'i yace haramun ne wannan sabanin su rahama ne duk wanda ka ɗauka daidai kake kuma sai ka je aljanna daren ta kau an kuma kabbar su kaɓaci su hudu ne kurka shi ne addini a katakaice an kabbar su ɗan laraba a yau kaɓaci mu muke busa hanyar su kowa ya bar mai ya ɓaci an kabar alhaji aliyu ga kaɓaci an kabar ahmad ɗin ga kaɓaci wanda allah ramma an kabar shi kaɓaci su daukan ga an kumbar su kumbaci busa maliki mazahibul arba muke damar takau to su ne shirye malin alhaji sani yadda muke buɗe ku haka to mu tsaya nan duk wata gigita wallahi karka kuskura duk wani roman baki ka bar shi ƙwarai wallahi ka bar duk wani roman baki ƙariya suke ka gane ko addini na kirki sunna ta kirki ka gane ko shi ne koyi da al'a'immatul arba'atul mujtahida bakin wanda su ne suka gaji manzon Allah su ne sunna ta kirki ba kwana nan ba kwana nan suka bincika suka tankaɗe suka samu Allah suka tsaida shi imamuna Malik an tambaye shi al-rahmanu alal arshi stawa yace al-istiwa'u ma'lum wai kaifa majhul to shine wallahi an wayan muka tsaye an kace Allah na sama sai ka sha wuta ko wayan ma tsaye ƙarya kake ba a ba Allah ƙarya ce imamu na maliku bi bada ba shafi'i bi bada ba ahmad bin hanbal bi bada ba abu hanifa duk wanda ya bada dan bid'a ƙarya ake kuma Allah yana da hannu yana da ƙawa amma suna ne shi ya kaɗai yadda ya san nashi suke to duka sunna ita ce sunna wani kakka ji wata sunna ƙarya ta banza wannan ita as sunna ta aƙida kuma kowa yake biye ta kakka dubi ka ce ko maka tana yi ko madina ina ruwanka ta maka da madina ba haka bane addini ko alama wannan addinin ƙauyawa ne da jahilai jahili shi yake ta ai na ga a maka ma laraba na yi yo laraba maka aka sa ka kabi aqida aka sa ka kabi yadda sunna ta zo da ita jamar da kau ba laraba ƙauyawan maka ba ko na madina ka gane ko wace maka su ake bi akwai aqida ingantatta wadda ake bi
ka gane ko yawwa to ka sheki ku tsaya wannan bisa mazahibul arba ku rike malikiyya ku akwai tafsiri yana nan wuri na wanda yake ya fassarta wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu da cewa mazahibul arba ita ce ta'ifatul najiya ka gane ko man faraka mun shibran an karrabu da su dani daya wa ka gane ko ka fada cikin bid'a kuma wadakaltan na sai ka shiga wuta dole mu wadi da muke da gaskiya an ka ce ma kai wani kamar kariya kake baka iya an ka ce wannan malamin baka uwa gidan nan baka ji gare ko ka ja da mun kariya ce sai ka wadi yanzu ma ka zo ka ja wadi ba zaka baka iya mu ko kama su koyi kowa ja da su kariya su ne kawai da ba su mu je mu kace alaji ka gane ko aha wadanshi wannan maganganu mun yi a ko'ina ba mu jin tsoron kowa musa ka gane ko la farqa bayna al-akl wa shurb wa tamin da ci da sha da laya duk an maka iya ba mushriki ne an kace tuwo kace shi kusa da kai mushriki da an kace laya ta tsare ka mushriki amma an kace Allah tsare ka da albarka wannan kai sunna an kace hura Allah ya kusa da kai da albarka hura sunna wannan ƙarya ina faɗi abar aran mutane da ƙarya mi kace wadanshi malam da ya ce maka hiziƙi هو الخليفة الثالث هو الخليفة الثالث shi hiziƙi shi ne ka gane ko shi ne jagoran isra'ilawa na uku بعد موسى bayan annabi musa bayan annabi musa shi ne sarki na isra'ilawa kuma annabi na uku duka isra'ilawa ne bukance لأن موسى لما حضرته saboda annabi musa lokacin da mutuwa ta zo mai ألف يوشع ابن نون lokacin nan sai ya wakilta yusha dan nuru فلما حضرته الوفاة shi kuma yusha dan nuru da mutuwa ta zo mai ألف كان shi kuma sai ya naɗa kalib ثم عند موته wannan duk isra'ilawa ne wanda ta gaji annabi musa sannan shi kalib a wurin mutuwarsa ألف حزقي shi kuma sai ya naɗa hiziƙi ويسمى ابن العجوز shi wannan hiziƙi ana ce mishi ɗan tsohuwa لأنه جاءها وهي عجوز sannu ka gane ko dan dalili ya ce ya zo ma tsohuwan nan ya wato ta aihe shi وهي عجوز tana tsohuwa Allah ya bata shi ويلقب بذي الكفل a ويلقب ga ويلقب بذي الكفل ana ce mishi zulkifin لأنه كفل أي وقى 70 نبيا من القتل dambi amta ana ce mishi zulkifin dan sai da ya kare annabi 70 daga kashi ورد warada ya zo أنه لما مر عليهم ka gane ko ya ce labari ya zo cewa da shi لما مر عليهم lamma barra ko مر to لما مر عليهم lokacin da ya wuce a gare shi وهم موتى lokacin da ya wuce shi hiziƙi ka قال gane ko ya zo ya tarbi wa'innan mutanen da sun mutu annabinsu annabi hiziƙi ne a zamanin hiziƙi suka yi gudun wannan alloba Allah ya kashe su baki daya to annabin hiziƙi da ya tarbo mutanensa dukka su gawo waki to قال sai ya ce يا ربي ya ce ya ubangiji كنت في قوم يحمدونك ni wanda ka gane ko na kasance cikin mutanen da suna yabanka ويهللون mutanen da suna la ilaha illallah ويكبرونك mutanen da suna Allahu akbar فبقيت وحدي yau ga ni Allah duk sun mutu ni kadai ne لا قوم لي yau ga ni ba ni da kowa أوحى الله إليه
sai Allah ya aika ma annabi Hizqi أن قل أيها العزام ya ce mushi ka ce ayyuhal izam nan Allah ne yake ba shi laƙani yake ce ka ce ayyuhal izam ya ku kashi shuwa إن الله يأمرك أن تجتمعي ya ku kashi suwa Allah ya ce ku gamu اجتمعت العزام to ka gani a cikin wannan abin da mutane suna gane abubuwan Allah duka sirri ne Eh, wanda aka kashe musu mutum suna son ai masu saniya aka ce ku je ku nemi saniya ku yanka sannan ku san a hudu muku mutumin to wanda duk a gwada mana asira kaga sai Allah yake ba shi lakani yace ka ce ayyuhal izam inna Allah ya murki an tajta mi ayi Allah ya ce ki gamu kaga kai اجتمعت العزام kashi suwa suka gani na mutane فأوحى الله إليه sai Allah ya aika masa أن قل أيها العزام kuma ka ce ya ku kashi suwa إن الله يأمرك أن تتركي لحما Allah ya hore ki da duk ki ɗauki nama duk kowane kashi ya cika da nama فاكتسبت sai ku ta ɗauki nama ya ka duba ga haika an kajin ɗin mutum kana ga ko ga hoto an aka yaje kashi shuwan ban nama yana kalluwa to Allah ɗaya ne a bishi to ثم أمره الله أن يقول لها sannan kuma Allah ya kore annabi zikili ya ce ma kashi suwan nan da naman nan إن الله يأمرك أن تقولي Allah ya hore ku tashi فقاموا قائلين سبحانك اللهم وبحمدك baki ɗaya sai suka tashi matattun nan sai suka tashi suna zikirin subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa anta kaga wannan koyar kana da yanci kullum karka janta mai kyau ne tarki wannan kaga da ko tabihi ne mai kyau kuma yana cikin girman Allah ko Allah ya ba ku wani abu na mamaki sai ka ce subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa anta wannan sai kai tai haka mutu to bi bace in kace كيف مات هؤلاء مرتين yaya waɗanda suka mutu sau biyu مع قوله تعالى shi ko Allah ya ce a littayinsa لا يذوقون فيها الموت إلا الموت الأولى Allah ya ce a littayinsa ba sa mutuwa sai dai mutuwa ta wari kaka yanzu ga wata mutuwa ta uku wai tambaya ce malin yake ko da mai tambaya zai yi tambaya shi malin yake tambaya kansa kuma ya ba kan shi amsa don mu masu karamin karhi mu gani ka lura ta bi kace in kace kulutu na ce muka ga amsa إن الموت قبل استيفاء الأجل wato mutuwa da aka yi kayan ajali ya cika ita ce wannan ajali bai cika ba ya Allah yi to إما عقوبة كموت الذين سألوا الرؤية قبله to za mu ɗauke ta mala ya ce muka ko ka ɗauke ta azaba ce aka musu wannan mutuwa sunanta azaba ka mautin lazina sa'alu ar-ruqya qablahu ba akwai kahin waɗannan mutanen ai su wannan su suka gaji annabi Musa to akwai na tare da annabi Musa da kanshi annabi Musa ya tayi da sunan lamontai da Sinai wanga na Egypt a nan ya tayi da su suka ji magana Allah sai suka ce to suna so su ga Allah bayan su ji magana shi kaga da ko Allah ya kashe su ka lura kuma daga baya aka tada su to ai su suna gaban wannan su masu fara mutuwa to irin wancan mutuwa
ta wanda aka ma mutane ta ganganci da suka yi. Allah ya kashe su kuma ya tada su to inda ta ce wa'inda jikokin na su ma suka yi na'am ko kuma a'a mutuwa ce irin ta wa'azi ta wa'azi na'am kamar mutuwa Uzairu shi Uzairu annabi ya zo Kudus ka gane ko lokacin nan bukuta nasar ya roshe ta don mutane sun mutu Isra'il wannan wanda yake ce ma Jerusalem a yau ka gane ko Jerusalem an roshe ta ka nuna to da ya zo sai ya ce kaka ubangi Allah zai raya wa'inka mutane bayan ya kashe ka gane ko sai Allah ya kashe annabi Uzairu shi ma na aka kashe shi shi bai ma tashi ba sai bayan shekara 100 ba ma ta wannan mai aka abin sun ba a sa Allah sai da ya kashe shi shekara labin shekara 100 sannan Allah ya tada shi annabi Uzairu jakin shi sai ga can da ya tashi aka ce duba jakinka ya duba kawai kashin ga can farifa kasa ta binne ta cinye ka gane ko babu fata ko ɗaya sai kashin zuwa Allah ya ce to duba yanzu zan raya shi gaban ka bayan mun raya ka dan mu gwada muka yadda muke tada haka kai ko kahin ka jima sai ga annabi Uzairu gaban shi aka raya mai da jiki sannan aka ce mishi unzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna sannan shi kuma siro din nashi da tuwon nashi su ka kama yanzu aka dafa su siron yana nan da sahihin shi tuwo yana nan da kudin shi ko kuda bai hau ba ka gane ko ba da an matat alaihi miya a bayan shekara 100 kai wa iya jada Allah wannan aikin Allah ne to menene na tambaya mi za ka tambaya ban da ka duka ka bi Allah mun gode mu to tana yi wa in waga mutuwar ta wa'azi da aka ma annabi Uzairu to ya kare nan haka yake alarama mi kace alarama ku yi yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah kuma ku yi sani Allah hasani Allah mai gina li akwali kuna maganganu alimu bi ahwali ku bai jaje Allah ya san halayen zai biya kowa akan halinsa to من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا ويضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقدر ويبسط وإليه ترجعون. نعم haka yake bukari sai ka duba shi wannan kun ji wata magana nan Allah na ce ina mai bashi ramce ka gane ko to irin wannan maganganun ne sai mutane su ce Allah yana neman ramce shi ma talaka ne ko wannan yahudiya ce bari ku ji malaman sunna za su Alhaji Aliyu zai muku magana ku ji sun yadda ake nihi da wannan man zallazi yuqridullah ina wanda zai ranta ma Allah bi infaqi malihi fi sabilillah wanda zai rika kashe kudi kawai duka hanyar Allah na gaya muku ku rika kashe wa mutum bayan Allah kun gane ko wallahi ku nisanci ruwa
duk mai son ya shiga aljanna da maza ya raba kai shi da ruwa ka gani ba a ce ba ka yi ta kyauta haka zama kan mahaukaci kai ka zama ba kudan amma wannan din ma a musulunci hakalacce tunda uwan mu Aisha ba ta kwana da dare Abu Zarul Kifari bai ya kwana da dare wannan abadan abad Aisha ba ta kwana da dare abadan abad ka gane ko shi ma manzo Allah haka duka an ka kawo raba shi to amma an ci halal ne ka ake kuma halal ne ka bari amma akwai wancan matsayi kuma nasu su ma daban wata kujera ce sai su Abu Zarul Kifari suke hawa su sai na Abubakar su sai na Umar su musu hauka ba dan saboda mu samu inda muka ji ba dan rawa ba suka kyawar Allah dan dai duniya ta rayu an bi sahabbai musu ake kuɗi ba ana ji duniya ta rayu to saboda haka aka samu wanda suka ajiye su ma kuɗi saboda duniya ta rayu ita ba kun lura amma bai kamar yanzu a nan gare mu kai kana da kamar su miliyan ɗari yanzu ya zama na kai ka samu dan Allah ya baka wani yaro an muka haihuwa dan ka zo ka ɗauki ka tsora kumi mai kyau ka yanka bayan rabon da za ka yi na suna wanda nan talaka zaki sai wani ya ce maka banna ce haramu ne wannan ai dabbanci ne yau ma san mene ne addini ba na haɓar ni ko ce da tamajar da arzanci ma suna ce haka na haramu ko ku da kuke yin arzanci ko warware ta ku gaya ma dangin arzinawa su yi ta alheri kan su yi wa alhaji aliyu ko kuma da hausa ku yi ta gaya musu ƙarya ce Allah ya ce kulli ibadiyar lazina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wa la khiyar wannan aya ta ga mai kora kuma ɗari an muka haihuwa ka yanka talakawa su ci ka gane ko wannan sai dai an hukuma ta ce ta hana to wannan kuma sai ka fita ita hukuma ana biyarta ita a musa ra'ayinta an ta ce sai wata sai ka amma ba dan haram ba ne ka gane ko dan abin da ake ce mata biziranci sai a wajen haram amma ka kwashi kuɗinka irin yara wanda suka ɓatattun yara tsoho ya ajiye kuɗi su je su sato su je su sha giya su da abokansu su kwashi 'yan mata a ta yi inda gidajen rawa buwat gemi inda za a je tun ana rawa to wannan shi ne ta baziranci duk mai haka nan wannan ɗan wutar wannan shi haram ne ita ce haram ba ka saura kuma ba ka yanka Allah ba ka yaro mutane su ci wannan ba haram ba ne a tabazirin fil haram la fil haram ka gane ko a cikin halal ba ta baziranci an ka gane wai ba ga shi ba kuna wadi ba kun su mala aliyu su mala ahmad ba kuna ce ba shin haramun ne mutum an ya tasaddaka bi malihi kulliha wa haramta sai malamai suka ce karayya ko amma ai mala yake halal wajaza lil insani an yatasaddaqa bi malihi kulliha halal ne yo ba shi ne sai Aisha halal ne yanzu an ina da miliyan 100 in zo in barke muku suna in ce kashi ni Allah ya bani jari halal ne to a rika infa mu jara jari wannan dole ne ka yawaita magana saboda akwai mutanen da ba su fahimci musulunci ba suna ma annabi ƙarya suna ma da'awoyin malamai da suka gabata ƙarya akan alasurin fahim akan muguwar fahimta da suka ma addini kuma muguwar fahimta ce suna ce su ba mu zan faru sai a ce ba a ƙarya ce wani ba ba su gane addini ba to ni kace kama da kuwa alhaji muje miji da ba ina ne nake Allah zai riɓi ya mishi abu aman kasira riɓi da ba iyaka
Allah shi ne mai bada arziki kaga da ko an mane sa ibi kira kaji shi ne mai bada arziki waya musu ya wuce ka hana arziki Allah ke hana shi kaga da ko kaga mutane ko kai da su kai kallon kama ba su balle su ba ka tashi ka rasa dalla ka dukka gama garin ka rasa dalla ba ni kallon aikin Allah ne ba na su bane aikin Allah ne kanura waya musu kuma Allah shi ke sanya maka arziki kaga kowa ma so ke hulɗa da kai kuma kowa so ke ba wannan ma aikin Allah ne ba na kowa ba kanura wannan duka jarrabawa sannan duk ayi a kare wa ilaihi turja'un la akhira bil ba'as za mu je inda ga mu ga Allah ya sa mu ga bayan kadiya ta kare to bismillahir rahmanir rahim qawluhu yaqulullah da yake ina mi rauta ma Allah ay yuslifu shi ne rauta ma Allah هذا من تنزلات المولى لعباده to kuna ji kaga mana yake muka to irin wayannan abubuwan ne dangin mu masu wanda ba su gane fahimta ba sai su ce ba sa musu tawili to su wannan dole su ne ake juyawa a mustawi dole yace muka malamin tanazzulatul bauta daga cikin sassakarwa ne na ubangiji menene tanazzula kamar in saukar da kai a masarkin wani in ajiye ka a wani wuri in ce ga inda na ajiye ka ba don abin haka nan bane a ajiyewa ce Allah yake da ya ce a ramta mini barci kaga da ko to hauda kan shi ne yayi a wurin kamar mai bukata shi ko bayyana bukata kaga ne ko to wannan shine a tsarar ya sabbatar da kai a wurin mabukaci shi ko shine bukaya to wannan shine ake jama at-tanazzul kamar ka sabbatar da kamar su alhaji sani yanzu gashi nan ka gane ko mota ne ka san kowace iri yake to sai ya ce maka kai mu da ka gane ko mu yanzu da ko mai ma ba mu iya ba ka gane ko yanzu da kanshi a wurin masarkin wannan don tausaya ma wanda bai iya sai ya saukar da kanshi inda ya kai kanshi kasa don ya daidaita da wani saboda raha da sai to shi ne wannan ubangiji yake da maramce yake saukar da kanshi a masaukin mabukaci alhali shi ko shi ne mai shi ne ake ce ma at-tanazzul al-mawla to kake kake haythu khatabahu mukhatabata al-muhtaj kaga sai Allah ya ga mutane magana ta mai bukata al-muhtar al-muhtar bukata ma mai tsanani yace wa zai ramta ko wannan tanazzul ta ke Allah ya sauka kanshi wajen kamar talaka ne mai neman rimci tare ko da kuma da cewa Allah bai yi bukatar komi ga mutanen ta san su ne yake Allah yake masu yi siyo mai rance kai da aka ce ka ba da rantar kamar yanzu da masu raka gashi sun kawo talaka ko to Allah ya ce ku yi a biya ku to kai da aka ce ka yi kai ne Allah yake ta sai an ba ka yi ba talaka lahira to shi kuma Allah so yake ka yi ya mai da ka mai arzikin lahira tun da shi kuma shi akwai komi kai baka sai yake to ranta mini cikin kayana in girmama ka cikin kayana duka na wani ka gane ko wala ham ramto mini cikin kayana in girmama ka cikin kayana haka ne abu ka gane ko ba bukata ba ce
Allah sa aka yi da wannan yawa على حد كتب ربكم على نفسه الرحمة akan kai daidai da iyakar ubangiji daidai da faɗar shi ka taba rabbukum ala nafsihi arrahma Allah ya ce ya tabbatar maka shi mai tasai mai kai kaga ne ko to kaga wannan irin take wannan abu ubangiji kullum shi mai ramu jawa mujarrad وسماه هنا قرضا وفي آية براءة بيعا anan aka ce da ce a cikin suratul bara'a kuma Allah ya ce ciniki وفي الحقيقة amma ka tsaya maka aje hankali لا بيع ولا قرض ashe babu la bai'un wala qardun ashe babu ciniki kuma babu rubuci ba ko daya babu ko daya ba cinikin babu ranta me ya kai wajen لأن الملك كله له saboda min saboda kayan da kana shi to وحينئذ to yanzu tunda duk kayan shi ne فليست مضاعفته على ذلك riba kenan wannan kai da ka bada dalilin Allah ya baka ɗan miliyon ai ba a ce ka ci haka ba duk kayan shi ba ma ɗauki ka duk kayan shi kai ma na shi ka ba shi cikin kayan shi ne ka bada ɗaya ya baka miliyon ko ba riba ba ne duk kayan shi kamar yadda nake ta fara kamar yadda nake ta da ka ɗora wannan magana yanzu duka aljanna muke kwaɗai muna arwala muna sallah ga yanzu mun zo muna wa'azi wanda duk kun san wanda ya zo wa'azin nan alhaji aminu kun yana gaya mutu kowane taki ɗaya kamar ibada shekara 60 wanda duk kun san da wani to amma da an kai misali a ciki duk babu komi na ni ne da babu komi na duk aikin duk to irin ta kyau duk cikin kayan shi ne kawai kake juya kaga ruwan nashi ne abincin nashi ne kokarin nashi ne ƙaryin nashi ne kaga ne ko lahiyar tashi ce komi babu naka ciki kuma ka yi abiya to irin wannan namtar rayuwar ta mutu ka yi namtar mun zalla zai kurni ya ta namtar ne kaje ka yi sallar an ji to me an naka ciki ruwa na Allah ne lahiya ta Allah ce shi ba ka ƙarfi shi ba ka komi ba komi na ka kyauta ce kyauta ce ba kamar komi ba idan da kake ƙetare kwanta da shi ka yi fi shi miliyan duniya duka ba ta ke yi ni an naka ciki ka ji aka ce yanzu wanda aka ce kan mishi aiki wani aiki ka mishi to kyauta ce suna da kama da manzon da zai kulla kawai ita ce kawai kyauta ce kawai Allah ya mutane yawa ni kace لأنه لا تجري أحكام kuma akwai yawa na gode akwai wani abu da muke so mutane masu kiwuya masu rabbanci ba sa son ibada ko in ce ma kafirai wanda ba musu imani da Allah ba su ji kuma Allah ku musulmi ku tada su Allah yadda Allah ya tsara ba ku yi gama ba kuna cewa bismillah kuna cin namu kuna kira sunan Allah kuna arwalla kuna sallah wannan ba ku da matsala amma abinda kafirai wanda ba su ibada za su sa cikin kansu kai ka tahi kasuwa ka zo nama mai kyau na sa ka zo mata ka ta gaya ma ku ci kai da yaran babu mutum ɗaya ta cikin ku wanda zai tashi a wallahi sallah haka ke rayuwar ku duka gamo ku da Allah an azabce da shi wanda kuka yanka kuka ci shi san ka gane ko shi aka ce Allah ya ce ya hore shi ya ba da kanshi a yanka shi ku ci dan ku yi a wannan ku yi sama
shi ya ba da kai shi wa rabuwa da duniya don shi wa rabuwa da duniya da kanan shi ya ba da don ku rayu ku yi zikiri a sai kuka rayu shi ya mutu kuka ci shi kuka rayu kuma kowace ba a zikiri ni za ku ce ba Allah kenan wannan son sai ya yi ku daga duk abin da mutum ya dabbobin da muke yin kamulanci Allah biya wani mutum don mutum yi ibada kuma kai ka ci su ba kai ibada ba za ka ce ba to a ji tsoron Allah lokacin da لأنه لا تشري أحكام الربا ba ta gudu hukunce-hukuncen riba بين السيد وعبده tsakanin mai gida da bawa shi الحادثين wa'inda suke na wa'innan mata ke kai bawa yanzu nan bawan ka na aka da zuma bawan ka kai ma ana aka da tsakanin kai da shi sai ka zo bawan ka na shirka sai ya zo yana da kayan shi na sai da ba ka lura to sai ka zo ka saya ko kuma kai za ka sai da mishi ka lura sai ka ba shi ɗaya ko a dubu ko kuma ma ƙarya ce kan kacce mishi kawo abu kaza ne ni ma wani na a kaza suke kan amsa duka tsakanin kai da shi babu haram komi sai mai gidan nan sai ya fata duka bai ciri ba duk mu'amala duka wanda za a yi ba ta shiga ba da kai da bawa da shi da kudin daji din nake to da ka biya da kai tsakanin kai da shi babu riba to kaka za ka kwatanta tsakanin shi mai numbaci da yawa ke ka لملكه للقصور saboda ni saboda bawan kai ka mallake shi mallaka ta kama ba mallaka ta hakika mallaka ta kama ake ce maka mulki na bawa da mai gidan shi ka gane ko mulki ne amma suriya sura ke hoto ne inda gobe sai shi ma zama ka zama bawa sai ka ɗauro goro kai ma ka gane ko ya saye ka ka lura to mi kace فأولى بين السيد المالك القديم to da ƙaƙa za ka ce tsakanin Allah mamallaki gabatacce wanda ba da lokacin faruwa وعبده الذليل da wannan bawan nashi kamar to kaji mukamu wannan malin dauda ku nake nan miki kowanne ya sa makan shi zalili ne a wurin Allah ka gane ko anta zalilun amama Allah mu duka ka gane ko azilla kaskantattu ne du'afa lam namuni to kaji matsayin wallahi matsayin ke azillahu ad-du'afa wannan shine matsayin a gaban Allah a gaban Allah duk haka za ka aje kanka sai ka tashi kai abin da Allah ba ka iko da ibada an ka gani ka baka amma anta zalilun da'if amma amama Allah ka gane ko amma tsakanin bainana wa baina ka gane ko al'umma a duniya to nan kuma saboda annabi wajen musulunci to kuma nan a isa a jikin nan saboda sabon musulunci mun samu musulunci nan mabuwaya ne saboda dangantaka mu da musulunci mai ne ba mu ɗanɗanci nan amma gaban Allah kuma ɗaskantattu ne shi ne ma musulunci ka gani ko shi ne ma musulunci wato albiƙad mun duka duka mun ba Allah wuyan mu sai inda ya ga dama ya gani shi ne musulunci to الذي لا يملك شيئا أصلا wanda ba mallaki komai ba a baki ɗaya ma mutum ne da ya mallaka to فمن إحسانه عليه saboda kyautatawan ma Allah a gare mu خلق ونسب إليه to ka gani halaka ka gane ko Allah ya gani ka gane ko
wa nusiba ilai kuma saboda kyautatawan shi sai ake cewa harkullah abdullah kaga da ko wannan ba wannan kyau Allah mun gode mishi sai ya raba mu gare shi kaga da ko ake muku abidi bayina bai raba mu da kowa kaga da ko Allah sai ya ce mana abdi to wannan abdi mu gode ma Allah shi ma da ya tunatar da mu ba karamar girmama wacce Allah ne yake ce mana bayina bi ba mu da gida ku shiga daki sai yake bawa haka Allah ke ce kuma haka lahira haka Allah zai zo gangane ko a lahira a gane ko ya ce muka bawa na a ta'arifu zamba kaza ko ka san ranar da kai laifi kaza in ka ce Allahumma na'am ka san rana kaza Allahumma na'am kana nan gaban shi ya san gaban shi ya ajiye ka ni ba san ba irin sai an ya ajiye ka za ka ji da zama ba mu iya hudu kai sai an kayi ka kare duka ka ce a duniya ni na tuwa maka asiri a duniya kuma yanzu ma a lahira na tuwa ta yi kawai cikin ba mi sani ni na tuwa a duniya kuma a lahira ma na tuwa ta yi kawai ba mi sani shirya a jana ta mutu ya shirya a jana shi na ta dariya ba a maza ba mi sani Allah ke haka yi Allah ke wannan shi ne Ali mi je alaji na'am وكثرة المضاعفة yawan min yawa على حسب الإخلاص ta danganta a kan yadda mutum yake aiki shi don Allah قال عليه الصلاة والسلام ya waɗi ni tura Allah da amince Allah الله في أصحابي manzo Allah na ce na gama ku da Allah cikin abokai لا تتخذوا الأرض من بعدي wallahi kar wanda ya mai da sahabbai na abin da ake ce makarar haddam yanzu yana ji wasu suna da wata lalatatta hakika da suna zagin sahabbai to manzo Allah ya gama mu da Allah ya ce wallahi ku ke sahabbai kan ku mai da su kandam abin da ake ce kandam kan na ni kasan kandam abu ne wanda za a rika hanyar biya ko a same shi to ku bara me da abokai na waɗanda za ku tabbata shan kuna aika musu shi ka gane ko kar ku me da su kamar kanka ku girmama su sai da manzon Allah ya ce an duk wani mai akida da zai saki sahabi wannan shi ma ya ɓaci shi da ko kamshin aljanna ba shi sahabi kowane iri ne ko ma sahabi ne mai risala ya ce maka wal imsak amma shakar bai kakka wani katon banza dan yana da kuɗi ko dan ya iya rawani ko dan ya iya magana ka ce akida ce katon banza ne kawai an yi yana zaki sabbe ko dan iya rawani ko dan iya magana katon banza ne kana kai za ka ga rawani kamar da gaske kamar ka ce annabi salamu alaikum daga da kai ko kuma ka tabbata za ka ta kawai kaga da ka tabbata ya wani ko wane in ya kauce musu na kan kai ka lura sahabi ba ta ba ya ta ba sahabi duk an wani karatu ne shi kare aiki kaga da dole yadda mai risala ya ce والإمساك أما شجر بينهم عمر بن عبد العزيز سلكين الدليل شيء كان شيء أكثر بيش كان بروبلم وندي يقول لك كان صاحبي يجي مش وإن انتماء مني طهر الله أيدينا بها وإن ننزل تجريد أكيتي من قول يبقى الله بصاحب ومبا شيء كده باقي نيتها ya ce wannan jinne da aka zuna mun gode wa Allah hannu mu kusanci shi kenan
ba a taɓa kowa a ciki kai ka zo ka zagi ma'auya ko ka zagi anas ko ka zagi wane ne kai an ba dan wuta ba wanda Allah ya tsine ma dare ma zai shiga wuta wani ka koyi sai ka mutu ma za ka koyi bayanan ka za ka koyi baka gaba hadisan mu'awiya yadda ubangiji Allah yake girmama shi banza Allah yake girmama shi kuma baka gana alim ba ali kuma aqidar shi kuma ta amince ali shi sunni cikin ne kaga ne ko duk wasu kama da kaga wannan suna yi da zancen goyon alƙariya suke ma ali fal aliyu bari'un minhu ali bai gaba kowa da su ali sunni sunna ne ali saboda wannan manzon Allah alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin min ba'd sunna ta gani abubakar umar usman ali wa'annan duk sunnawa ne aqida su aka ce mu bi kan shedin banda aqida na zage safe an wani mutum zai kana ku rike risalar wanda take muku kashe su umar bin abdul aziz ma nan suka tsaya kun san dan me nake nana ta umar bin abdul aziz shi ne sarkin adali wanda sai da ma cikin mutu hankali majalis aka ce radda za a yi sutura shi sai da takardar ta faɗo daga sama wurin kabarinsa aka ce wannan bara'a ce ta umar bin abdulaziz bin anna sannan kuma shi kaɗai ne aka ce aka shiga shakku duk an wakace ko ma wane an ba ɗan aljanna ba ne na saki matata to ba ta ka taso ko ma wani ba ai yanzu muna da waliye ko ba sai na gani sunansu ba duk ba kusan su ba mala ahmad ba ala alashari ala ramma duk ba kusan waliye ba ai ba sanin da su ba to dukkan su na duniya doka an wane ne a yanzu kace ko ma waliwa ne ba dan aljanna bane kan aure na mata ka taso to umar bin abdul aziz shi kadai aka yi tambara aka ce to an kace ko umar bin abdul aziz ba dan aljanna bane akan aure na to shi ne wasu malamai suka ce ta sauku wasu suka ce ba ta sauku ba sai goma akwai mutum goma wanda annabi ya ayyana al-mubashshara bil janna su kadai ne an kace kan faɗi ko ma wani ba ɗan aljanna su abdurrahman ɗan auf su abdullahi na abubakar su umar su usman su ali wanda duk suna ciki wannan sai yanzu ma sai ka ce ko ma abubakar ba ɗan aljanna bane kan aure na ta yi kawai ka kwanta da matakka lafiya yau ka gane ko an sunna ɗaya ma kake da nan ɗari ɗaya ka gane ko lafiya ɗau daban kawai ka ji ko amma ban da kowa a duniya to ko shi umar bin abdul aziz wanda ya kai wannan matsayin ka gane ko bai taba zagin kowane sabi ba kuma ya hana to wani karatu zan ne magani ka shuranan ka ma zai bandan kwanta ne kai nan falin karatu ne gare ka kana da karatun da ka saba masu sai na umar bin abdul aziz wani zai shuranan ka au shuranan ka ma hauka to kashe samari kumar wasa da addinin musulunci addini wannan malamai da suka wannan ba muku da tattauna ba malamin da zai zo ya yi su sai dai bata kawai an kuna kama gaskiya ku kama gaskiya an ko ta gigita ku ta kwashe ku za ku yi ba duniya ba lafiya wallahi ba ni na gama ba duniya ba rayuwa za ni kan ce والذي نفسي بيده فوالذي نفسي بيده in ji manzo Allah ce na rantsa da wanda zai da ke hannunsa لو أنفق أحدكم wallahi manzo Allah ce da mutum ya kashe kudi مثل أحد
daidai da zinari kamar dutsen uhudu ما بلغ مد أحدهم wallahi bai ya kaiwa wani aiki sai manzan Allah wani aiki sai sallallahu alaihi wasallam kuna shi zancen da alhaji hadisi da wallahi manzan Allah sai da ya rantsi alhazai kun ga dutsen uhudu ko to yanzu zinari ba ka taba dan zinari na ta kibarkata cikin kasa ake kawo ta ko ana tankaɗewa sannan da kan a hudu ko amma duka masu aiki da ita sun yi kuɗi ko to wata dutsen uhudu baki ɗaya a maida maka shi duk zinari ne duka zinari ne dukan shi kuma ka zo baki ɗaya duka raba ma duniya shi sadaka to wallahi manzan Allah ya ce ban ya kaiwa mutu wanga kwaf ɗaya ba akwai kwaf ba wanda muke huda na huda kai to wallahi baka kaiwa kwaf ɗaya na su da suka bada kwaf ɗaya da suka bada ladan ka bai kaiwa kwaf ɗaya na su kai manzo Allah ce kai rabin kwaf ɗin su ba su baka rabi ma wannan ne yan ta'adda suke zaki rabi ma ka san duk alhaji kai kaji kai alhaji sani kaji ka ga duk to wannan duk zinari mu kai sadaka da shi manzo Allah ce ko wannan na huda kai da muke bada wallahi baka kai na sahabi ba da ya bada ɗaya ko rabi amma ne fara ina wannan ai bata ne mun gode alhaji aliyu Allah saka da dai jaka a wajen wannan shi والله يقبض ويبسط Allah shi ke rike arziki kuma shi ke badawa هذا كالدليل لما قبله هذا wanda ya ce muka كالدليل لما قبله kamar hujja ce ta abin da yake gaban wannan أي إن الإنفاق cewa kashe kuɗi ga bayan Allah لا يقبض الرزق to kaji zan ce da muka yi zan da muke suka ku kashe wa mutane kuɗi kai kai ka nesa akwai amandinan amandi wannan abokin mu ba ka da shi ne jiya nan na ta yi kana ga wani lokaci ina wuta da mota an na san sabga wadda haka da ba ta wannan baki wani nauyi ne sai in bar kowa jiya nan da sai na ɗauki mota na ta ya yi suna da gudanar tudu الرزق har abada ba da wa ba ta talautar da mutum وعدمه لا يبسطه har abada ginan na kuma rowa har abada ita kuma ta kawo wadata har abada rowa ba ta kawo wadata ita kuma ba da ma har abada ba ta ka talauci ka gane ko ma wata iri ce na'am بل القابض والباسط هو الله wai wanne ne kai aka ce alqabi wal basi mai kawo arziki ko mai hana shi Allah ne kawai ba ba da ba ko ba ruwa ba manzo Allah yake ce asma wallahi kake mulmule kuɗi ki je ki kulle cikin wani tsumma kin ka ta da kai da su Allah shi ma ya kulle ya hana kowa ya kai kowa da cikin mu ya sake rabawa ka ajiye wasu ya kudin kawai arziki za ta yi Allah za ka bawa ka ajiye can mai arziki za ka yi sai malamin ka inda ɗari nan kan ka shima ka cinye sai kuma wata bukata ta zo don na kawo shi ka yanzu an tambayo ka ɗari kai ni ka goma ce wai kai ka can da arziki za ta yi yau sai ka ganin da na sai ka ga ka yi bashin 15 dole ka hudu dole ka biya mutane a can ruwa kamar da ba ka maza na ce wallahi haka ne don ba duk mun sha mada ruwa an kaka mun sanya ka kanmu ma mun sha'i duk mun sha'i wai zaɓe mu ma mu yi wahalar ne a ciki to ya to قوله ابتلاء ga wannan an ce muka jarrabawa أي اختبارا shi ne jarrabawa هل يسيرون هل يسيرون wannan abin Allah yana yi da ayi haƙuri
ولا يشكون wala ya shi kuna ba za su daga wani lokacin daga wani lokacin daga talauci ya yi ba sarki ba za su tsaya suna ta karan Allah ba sa daure to قوله امتحانا da yake muka jarrabawa أي هل يشكون عملا shi ne sa ya kara ko ba sa ya kara هل يشكرون عملا ya shi kuma sa ko ne ko a فالمطلوب من الإنسان abin da ake so ka kankara أن يكون كما قال الشاعر abin da ake so ka kankara ne zaman to kamar wanda wani mai waka yake cewa استغني ما أغناك ربك بالغنى na وإذا musibuka تصيبك kasasa خصاصة فتحمل فلا يفق ربه في حال في حال فقره ولا يتقى في حال غناه الله اكبر نعم استغني kaga ma ne yake muka abin da yake so ka dan adam an Allah ya wada ka ka wada kaga da ko shine wa amma bi ni'mati rabbika faqatis yanzu ba ka dora ba ka tashi mun yayi sana wannan don da albarkacin Ramadan din ga cika da shi kaga da ko ka tashi da sai ni ba hajji ne kyau ka so masallaci shi a wannan sisa shi ne ma da yake maka istigini ma adana ka rabu ka kudi sun zo ka shirya ba karkace gobe a ba yanzu bari Allah ka maka arziki ka sheshe buya na duk a ce yau kai wanda yau mai kudi a sha daɗi a so a ci nama a so musu sikirari yara su yi daɗi kama ne ko ni kan ce وإذا تصيبك خصاصة فتحمل an kuma bukata ta yau an tashi babu to kuma daure a daure ka a ta yana karan Allah wani a daure yanzu an daɗi ya zo a sha kaga an kuma shiru ta zo kuma Allah a daure فلا يشكو ربه في حال فقره ga shaji an kada talauci kake bar karan Allah wurin abokan can ka je ka gaya wannan Allah ya kare ka ta kira da ka bar karan Allah to ولا يطغى في حال غناه an kuma wadata ta zo to kuma kaka zama dan ta'adda kaka ba Allah kirman kai kaga da ko ka je kana ta sako da kudi ko baka aikin Allah ko kuma ba sallah ma ka ce ba kai a'a an kawo wadata ma ka ba Allah ko mu wadata ka kama Allah ko mun ikon ka kama Allah haka Allah yake yawa قال أهل الإشارات masu nuniya sun ce آية إشارة خفية wannan aya tana akwai wani sim cikin ta koyayye إلى أن القبض لا بد da cewa ashe talauci wala mutta duk inda ka ga baka da dala to rantse ma sa ka samu dala aya aka tantin gaba ba dai ka talauce bai yanzu ba ko dala to ka rantse ma dala sa to
kyawun kwanuka to إلى أن القبض لا بد وأن يعقبه بسط duk inda talauci yake to sai wadata ta biyo shi limana sai an warware بخلاف العكس saɓanin wadda ka ga rahama Allah saɓanin alfasar saɓanin wadata ita a talauci bayya biyo sai dai na wannan ma sai mu gode wa Allah kun gane wannan aya abin da take yi bi ma'ana an Allah ya maka kuɗi ba dole bane a ce sai ka tsiya shi sau da yawa an samu gida da kuɗi uwaye iya kakanni jikoki su yi ta tsayiya kuɗin har yanzu har abadan abadi ki kare amma gida da yawa yanzu ka tado ka shiga masu arzikin garin ka gane ko yanzu tashi shiga agadas amma ba ne na kuma kai masu arziki ka ga wani baban shi ciyawa yake ka gane ko wani a gidansu bai taba ganin arziki ba ka gane ko yanzu Allah ya wasu mabarata ne ka gane ko yanzu su yi kuɗi ka ga ku ba ku duba ku duba to ma'ana aya ce ka gane ko aya shine take gwadawa duk inda kafa ke inda talauci yake to wa'annan mutane sai su yi kuɗi ko ɗiyan su sai su yi kuɗi da ba su da duk ku shiga cikin mutane a gidan ba a san dala yanzu su yi kuɗi to amma shi kuma gidan da yake da kuɗin kuma har yanzu suna da kuɗin su cika ba su talauci sai ɗan abin da baka rasa amma mafi yawan masu ba da akwai suke su kuma masu akwai da ma akwai ɗin to wannan ai sai mu gode wa Allah wannan ba karamar rama ba wannan kowa ya gode wa Allah wannan ba karamar rama ba tawo قوله wadan shi فيجازيكم بأعمالكم zai biya ku da ayyukan أي فيثيب المنفق wanda yake taimako shi Allah sai ya biya shi ويعذب الممسك shi kuma wanda yake bayyana taimako Allah zai azabtar da shi